Nigeria people have communicated with other further in Memorial Day. Allah ya nufa lokacin mu ne, salatin kaka kara kun manzo ne, shalele gurin jibara namu ne, cikin baiwarsa ce aka yi mutane, jarabawan Allah ya samun dace ne. Bazan manta masa malamar mu ba, a ofisi sai banga kamar ta ba, coordinator muke ita banga kamar ta ba, kowa ya ja da ke ba zai albarka ba, kin zama ruwa gare mu har ma ba. Samu promotion dakta, makiyanki fada wanki ne su dakta, Allah ne ya baki ba mai muki mita, askin banza kin hana mu yin shi dakta, kikan banza kin hana mu yau mu fahimta. Special gift, Malama Zainabu my special gift, Dr. DJ my special gift, Dr. John I give it to you. We are going, let's say bye bye. Janya Amadu Bell University, Nune lamba da cikin Najeriya, karatun mu ba mu ojero. Karatun mu shi ne halutan mu, ɓangaren da gaba ba mu satan an samu. ABU Ahmadu Bello, we are going, let's say bye bye. Waje na dife suna tsoron jaken mu, mu da karatu ne aka haife mu, kallo su ma suna tsoron office system, public admin faculty mu, local government suna ta gaishe mu. ABU Ahmadu Bello, we are going, let's say bye bye. My customers, I want to mention them. Ciyaman Zakariya namu ne, aikinka yana da kyau ciyaman bane, promotion daga dakan waka ne, da kwanza ne mai wakan da ya Hausa ne. ABU Ahmadu Bello, we are going, let's say bye bye. Ciya lady Gimbiya Khadija, da kunki wani na sauran mata ne, Asma'u Salisu Dambo, Fatima Sa'idu Kombai, Maryam Abdulrahman, Safiya Aliyu, Raudat Musa, Fidosi Hassan, Amina Aliyu, Aisha Garba Hallidu, Khadija Ahmad, Fatina Zakariya, Mary Iman Abdullahi, Sharbutu Saudat Abuja, Habiba kina ina. ABU Ahmadu Bello, we are going, let's say bye bye. Yusra Abdulrahman te aure, an ganta kamar mai kyawu ne, Allah kawo kazantar daki ne, an ganki mai san ibada ne, zai kula da ke matan shi Yusra. ABU Ahmadu Bello, we are going, let's say bye bye. Aboki na Salisu Yoyos ne, Aliyu Sa'idu, Sadiq Galadima, Abdurrahman Bashir, Hayatu Abdulkarim, Idris Carlos, Ahmad Kabir Ahmadudu, Al-Hassan Abubakar Sani Kabiru, Abdullahi Abdulkarim, Omar Ibrahim, Abba Kabir. ABU Ahmadu Bello, we are going, let's say bye bye. Malamu muna tausayin mu, Allah taimake mu,
cikin karatunmu. Bankwana. Allah na san kai za ka taimake mu. ABU Ahmadu Bello, we are going, let's say bye bye. We have the Aluta motto. In ABU, We have Aluta motto. in ABU, We have Minister in in Senate. ABU, Nepal at wireless normal in grade. ABU, We have special in ladies. ABU, We have public education. in ABU, Student daily prayer. in ABU, We have advanced our security. We have barista lawyer. ABU, We don't have a student. ABU, Mala beneficial. I don't have blind eyes. ABU, Education is the best. in ABU, I use my brain to browsing. ABU, ABU Congo is the best. ABU, All the country ABU number one. ABU Ahmadu Bello, we are going, let's say bye bye. Kimiyya asama uwa ne mata, ni dauto mawakin gimbiya. Ina so ki zauna gida na gimbiya, fara mai fara aniya ce gimbiya. Nake ce na kawo kalamai na gimbiya asama'u. ABU Ahmadu Bello, we are going, let's say bye bye. Zaradin yahan yake waka, dr.z ne mawakin Hausa ne. Dr.z ne na garin shi kaɗin nan. Dr.z ne na garin shi kaɗin nan. Sama. ABU Ahmadu Bello, we are going, let's say bye bye. Assalamu alaikum, kuna sauraron waka daga bakin dr.z Dan Hausa. Ga lambar waya kamar haka: 081 44 00 6029. A sha sauraro lafiya.